Bakandamiya T. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau mun kawo muku hoton Alinu shi da wata katuwa a cikin ɗaki suna iskanci, bayan da mun kawo muku hoton Ibrahim mai shinku shi da wata tsirara suna hutu. Idan yau ne farkon zan ku wannan channel din mai albarka, muna roƙon ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun daura. To masu sauraron mu su ku biyo mu samu hoton da kuma gwanda idanunku. Wannan hoton ne wanda Alinu suka fitar iya billahi. Sai ku biyo mu samu hoton Ibrahim shinku shi ma ku gwanda idanunku. So wannan bata kare bayan wannan hoton da Ibrahim shinku suka fitar sun ka fitar da wani hoto shi da wata ya dafa ta, sai ku biyo mu samu ku shi ku gwanda idanunku. To bayan wannan hoton da Ibrahim shinku ya fitar, shi ma doshi ya fitar da wani bidiyo da shi da wasu 'yan mata a cikin gona suna rawar iskanci. Idan yau ne farkon zuwan ku wancan din ayyan ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙarar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen sai ku yi mu samu ku bidiyon da muka faɗa mu gani da idanunku. Dadi kana kalan dangi ne wai? Abinda nake so da ku. Na ebo ku wannan gona tawa saboda kurorar min albasa, amma abinda nake so da ku. Wacce ta rora albasa ta tsakura albasa ta boye a cikin gyauto ko ta boye a cikin kwano. Kun ga wancan gindin mangwaron yan sanda yan doka na ɗebo, wacce ta kama sai ta kai ta da moshi. Ai kun ji me na faɗa muku dai ko? Kun ji me na faɗa muku? Na ebo kuroro ke ce uwar Kai, sun ka ture mun kake. Wai dadi kana kalan dangi ne wai? Abinda nake so da ku. Na ebo ku wannan gona tawa saboda kurorar min albasa, amma abinda nake so da ku. Wacce ta rora albasa ta tsakura albasa